hanyoyin sadarwa na gargajiyar Hausawa sun rabu gida biyu. Akwai waɗanda suka gada daga iyaye da kakanni da ake kiransa da hanyoyin sadarwa na gargajiya. Sa'annan akwai waɗanda Hausawa suka samo sakamakon cuɗanyarsu da Turawan Ingilishi, daga nan aka samo hanyoyin sadarwa na zamani. Yau za mu yi dubi ne a game da hanyoyin sadarwa na gargajiya. Waɗannan hanyoyin sadarwa na gargajiya su ne ire-iren dabarun da Hausawa kan yi amfani da su domin isar da saƙo a gargajiyance, kamar yadda suka tadda iyayensu kan yi ko kuma kakanninsu sukan yi, haka su ma suke isar da wannan saƙo ta ire-iren waɗannan hanyoyin. Su waɗannan hanyoyi za mu iya duban su ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, akwai waɗanda Hausawa kan yi amfani da waɗansu abubuwa na gargajiya kamar su ganguna da abubuwan da suka shafi busa irin su ƙaho, sarewa, algaita da makamantansu. Sai kuma hanyar da Hausawa kan yi gangami na wuta, wato sukan gangama guma-gumai su hura wuta ta yadda hayaƙi zai tunnuƙe ya yi sama a matsayin hanya ta isar da saƙo. Akwai waɗanda kuma suka shafi sassan jiki na ɗan Adam, kamar yadda ake amfani da ido wajen isar da saƙonni ta fannoni daban-daban. Akwai ta hanyar yin amfani da laɓɓa, akwai yin amfani da hannu ko kuma yatsun hannu, sai kuma wanda akan yi amfani da kai. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.